a mutane da yawa suna kukan cewa kamar akwai wasu lokuta da likitoci a Najeriya ire-iren ku suka yi ta wuf suna fitowa suna barin kasar tun daga 80s har zuwa shekara ta 2020 banyi tafiya ba kuma tafiyan da nake yi zan je ne in je in duba ayyukan da muke yi zan je ne in taya abokan aiki na a kasashen nan ino zan je ne in musu horo akan wasu ayyukan da ya kamata su yi zan je ne in duba in ga yadda za a inganta aikin da ya kamata a yi zan je ne in je in duba yadda za a yi a kawo irin wa'annan shirye-shiryen ino a kasashe so zaman mu anan ya bude kafa ne sosai na kai tallafi can gida Assalamu alaikum barkamu da sake haduwa wani sabon shirin na madubin Kabara sunana Usman Ahmad Kabara kamar yadda aka saba sannan kuma kamar yadda muka ce madubin Kabara yana duba ne tare da zakulo mutanen da za su iya zama jagorori ko kuma waɗanda za a kalla matasa musamman su kalli cewa ashe ana ganin zurfin ruwa da na gaba mun sake zakulo ɗaya daga cikin waɗanda cikin fitattun mutanen mu ne a arewacin Najeriya musamman kasar da take a bangaren Afirka wanda kuma na tabbatar za a samu abubuwan ji daga bakin sa da yawa shi isa muka yi tunanin bari mu je mu zakulo shi mu ji menene yake kunshe da rayuwarsa gaba daya mu ga daga ina aka taka aka hau kuma ina aka sauka assalamu alaikum wa alaikum assalam to da fatan kana nan lafiya ina nan lafiya ya kake kai ma alhamdulillah to da farko da wa muke magana a cikin shirin madubin Kabara sunana Murtala Muhammadu Mai to malam Murtala daga ina ka fito ni mutumin Adamawa ne mutumin Yola a Adamawa Najeriya to zamu so mu dan fara da jin wane ne Murtala misali shekarun ka nawa yanzu yaya daga yanzu zai ake ciki to alhamdulillah shekaru na yanzu ina ji 53 ni kamar yadda nace maka ni mutumin Adamawa ne a Najeriya na yi karatu can Najeriya na yi aiki can Najeriya kafin na zo nan shekaru 9 da suka wuce aiki ya kawo ni nan haka ka fara aikin daga Najeriya ne kafin shigowa nan kenan insha Allah so a Najeriya aiki da yi karatun likita ne a Najeriya da na gama da yi bautan ƙasa a jihar Kebbi daga nan na zo na fara aikin ƙwarewa karatun ƙwarewa a fannin rashin lafiya da cututtukan yara a nan jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria asibitin koyarwa ta Zaria a lokacin suna nan da branch a Kaduna so ni nan Kaduna nayi na fara karatun ƙwarewa na yi wannan na shekaru 2.5 sai kuma wata dalili ta sa ni na bar wannan harkan na shiga harkan lafiyar jama'a public health so daga nan a lokacin akwai wasu ƴan uwana da suke nan aiki suna tallafawa Petroleum Trust Fund suna management consultants na Petroleum Trust Fund lokacin PTF kenan da lokacin haka da Buhari ke rubuta PTF haka so company da suke sarrafa ayyukan da PTF take yi a lokacin sunan shi Afri Project Consortium so nazo na aiki da su shekaru 4
daga 1996 zuwa 2000. A 2000 na zo na koma na je na karatu na ƙara karatu fannin public health din ƙasar Netherlands. Na yi shekara ɗaya da karatu na dawo. To da na dawo wata shida bayan dawowa na sai aka nemi ana neman masu aiki a wani company da ake kira Pathfinder. Company ne da take aiki na tallafawa ƙasashe masu tasowa a harkar lafiya particularly lafiyar mata da yara. So a lokacin suna da wani project da yake nan jihohi tara na arewa. Ana nan ana neman manager da zai yi running project din a Kaduna. So a haka na nemi aikin Allah ko ya sa da rabona na zo na fara aiki da su daga 2002 kenan February. So na zo na aiki nan Kaduna daga nan aikin ya haɓaka aka ƙaro mun girma na da Abuja na yi shugabancin haka na yi shugabancin ƙungiyar gabaki ɗaya a Najeriya daga 2008 zuwa 2012. Kai kaman shi ne lokacin da kai country director kenan? Insha Allah eh lokacin ne da nayi country director ke. To ni har baka gane lokacin na san Allah nan lokacin diddi haka. To ka san girma in yazo so ina country director na Nigeria sai kuma muka samu ayyuka da ya kamata mu yi a Ghana. Kuma ayyukan ba su kai matsayin da za mu sa director a Ghana ba. So muna da manager a Ghana. Sai aka sa ni in lura da both Nigeria da Ghana. So ofisoshi biyu na daga nan Abuja aka nake lura da Ghana da Nigeria daga Abuja. So hakan ne har zuwa 2012. Anan kuma again another one opportunity za a ce wani dalili ya taso. Wata damar ta taso ita kungiyar tana neman wasu wanda za su zo su yi aiki a nan Washington DC. Sai tsare-tsaren yadda za a yi gudanar da ayyuka na harkar lafiyar mata da yara a ƙasashe masu tasowa. So suka bani gayyata suka ce mun ko zan zo in yi aikin a nan Washington DC. So of course na yi shahara na ɗauki damar na zo nan March 2012 tun daga lokacin ina nan America da initially da project din na shekara biyar daga baya kuma Allah ya sake bani wani dalilin ɗaukaka na koma na zama ni ne babban jami'in ayyukan da ake yi a ƙasashen Africa. Regional director kenan. Then daga regional director shekaran da ya wuce na sake samun wani ɗaukaka na zama shi ne babban mai tsare-tsaren ayyuka da suke gudana a ƙasashen da muke aiki gabaki ɗaya kamar head of programs kenan. Wajen Amurka? To wajen Amurka gabaki ɗaya ƙasashe 16 da muke aiki. Ƙasashe 16 kuke aiki? Insha Allah. To shi ne matsayin da kake kai? Shi nake yi yanzu. To kafin mu koma mu ji tunda yanzu wanda mai sauraro zai ce wannan ya tsallake tiryan to dole komai na rayuwa akwai matsaloli akwai naushi ta can akwai bugu ta nan ya zaka jure. Kafin mu je ga wannan zan iya jin yaya za ka yi bani labari akan abin da ya shafi iyali inda ka fito misali zuri'ar da ka fito kamar misali family background a turanci irin waye baba uwa ku nawa ne a gidan ku yaya kuke? To alhamdulillahi gidan da na fito ko da zuri'ar da na fito an san muna da ɗan yawa kuma muna almost every fannin rayuwa.
babana late Allah mishi rasuwa Allah mishi rahama yayi dan buram adama Muhammad Mai da adama ma'aikacin gwamnati ne most of rayuwar shi yayi commissioner zamanin su gawan daga baya ya dawo ya zo heading fannin lafiya a Adama former Gongola Health Services Management Board a lokacin ana jihar Gongola lokacin Governor Barde daga baya ko kafin nan ma yayi chairman din Upper Benue River Basin Development Authority so yayi dai ayyuka gwamnati kala kala of course babban muna da yawa you know da shi a gidan dai da mu girma mun kusan 60 dukkan mu nan ko sai da ya tabbatar kowa yayi karatu namiji ko mace you know wato kun kai kaman 60 ƴaƴan shi koko da ƴaƴan dangi gaba daya yo wato daki da ƴaƴan dangi da gaba daya ina ji zai ma zance maka mafi haka don ka san yadda harkar da take kowa da ya tashi mai neman makaranta da mai neman aiki lokacin da muke Maiduguri a lokacin da yake commissioner kowa mutumin Adama ko Gongola da ya tashi neman aiki ko yake neman wani makaranta ko wani abu yana nan gidan mu in yazo ya samu abin da yake bukata maybe ya fita wasu ko haka za su zauna to haka a Yolan ma dangi ne da aka tashi you know ko yar daga nashi yaran da kuma yaran dangi da kuma yaran anguwa to a hakan da aka tashi kuma duk daya ake duk nashi ne to kenan kaman yanzu ku ƴaƴan sa kun kai kuna mu ƴaƴan shi ina ji mu 32 also kaman gidan mu kenan amma mu wasu sun riga mu gidan gaskiya mu zama mu ma haka Allah ya dauke su haka ya yana da nasaba yanzu misali karatun da ka yau daga gida din har zuwa wasu yana taimaka wasu hakan yana da nasaba ga yanzu misali mu sauraro ko kallon mu zai ce shi yasa da hali ne shi yasa iya karatu yana da nasaba da wannan wallahi babu ko kadan ka san mutanen da dangana ne ba abun hannu ba kuma sun tada mu da ne kowa ya nemi nashi kowa ya kokari ya karatu wato sometimes in nayi tunanin yadda rayuwar mu take yanzu sai in ji ba mu wato da daukaka da abubuwan da Allah ya mana kaga su lokacin su ba magana internet ba magana you know wannan abubuwan duk ba amma yana da lokaci da zai zauna da yawan nan namu kowa ya tabbatar ya duba ya ga me yake ciki ya duba aikin makaranta da yake in ya kama ya sa shi ai gyara ko a karantar da shi duk sai an yi ba magana rago kowa dole yayi aikin shi you know ba kuma abun you know mun yi noma you know mun aikin gida kowa sai zai don a tabbatar cewa kowa ya samu abun ba kawai na maganan karatu ba ka tabbatar ka zama ne mutum kamalalle ka iya aikin gida ka iya aikin ka na makaranta ka san yadda zaka zauna da mutane komi da ka sani you know ya tabbatar muna yi so ba magana abun hannu bane kuma kaga ko kana ma magana abun hannu kana magana mutane 60 da 70 da a gida mutum daya you know shi yake harkan makarantar kowa ci da sha da kayan sa you know tufa da a tabbatar kana da wajen kwana duk hannun mutum daya so kaga ko ma ya aka ce han yayi yawa hannun akan shi haka ne misali akwai wata wahala da zaka iya mu koma cikin rayuwa mutane yanzu misali zaka ga cewa yanzu yara ma yawanci zaka ga makarantun kuɗi ake kai su a gida saboda ana son su samu abin da ya kamata ka taɓa makarantar kuɗi koko duka na gwamnati kai tunda ka ce gashi ka shekara 53 na tabbatar cewa lokacin da kuka fara primary dan ko mu da muke bayan ku na tabbatar mun fara primary wai da mun da har ina jin hidda na shiga secondary sannan na san wai ana yin ma wani tarin makarantar kuɗi ni ban ma sani ba
yaya na kuya taso zaka iya ambani kuma kuma dai hakan ne a lokacin makarantun gwamnati gaskiya suna da inganci sosai kuma abinda aka sani a lokacin kowa ma makarantar gwamnati yake zuwa kamar ma dai a lokacin mu in ka ji yaro na karatu a makarantar kudi kamar yana da ya kasa karatu ne a makarantar boko koko yana to ko kuma izgili ko kai yana ya samu matsala a makaranta sun kore shi ko wani haka so amma mu a lokacin makarantar primary anan Hamawa ne anan Cikin Yola General Murtala ne secondary school tsoho makaranta ne da aka sani in fact wannan shekaran suna buki cika shekara 100 da ta yi middle school a Yola ta zama senior school high ta zama secondary school so nan ne na gama kuma na je jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria nai makarantar Sharifa ke shiga jami'a shekara 1 ta well nai school of basic studies SBS a lokacin shekara 1 kafin in shiga faculty of medicine a Zaria yauwa so dukko kaga lokacin duk makarantar gwamnati ne insha Allah ina ji ni da na fara ma ni sani makarantar ai makarantar da zan biya kudi sai da na je masters a 2001 Ah yadda harkar karatun likita yake a Najeriya in ka gama karatun likita zaka je kai ƙara shekara ɗaya da zaka yi housemanship ake cewa so bayan ka gama wannan dan sai in kana buƙatar ƙara ilimi sai ka koma ka je ka zabi fannin da zaka yi ka ƙara shekara zuwa 4 zuwa 5 ka zama consultant shine nake baka labari na fara fannin pediatrics harkar lafiyar yara amma gaskiya daga baya nazo sha'awar da nake da shi da kuma yadda abubuwan aiki suke a lokacin gaskiya sai na samu abun da sai fitan mun rai sai ka kan yi haka a can a ji mutum bari in canza kaza to haka kuma matsalar ne ka shiga abu kana kokarin kai gyara amma sai ka ga gyaran da kake kokarin kai haka da dalili ba kai ka ba dama zan tambaye ka in to me sa kai sha'awar tun farko kai karatun likita sannan kuma me ka kalla da bayan kai din buri ya cika misali a Najeriya yanda ka so abu to asan kai fannin likita wato ɗaya ina da magabata da suka yi suna gabana suna yi lokacin da suke ina sha'awar yadda in sun dawo suna karatu in ga yadda suke karatu ina sha'awa in ga yadda fanni ne da zaka yi da zaka taimaka wa mutane rayuwarka gabaki ɗaya kamar ka sadaukar ne ka taimaka wa wasu kuma ka san lokacin in dai mutum yana ɗan ƙoƙari a makaranta sai ka ga ana nuna maka fanni ko ka zama injiniya ko ka zama likita to hakan aka samu dace na shiga fannin likita na so shi and gaskiya mutum ba zai ce baka ba da gudunma ba amma daga baya abinda na lura in ka shiga public health harkar lafiyar al'umma kana da ya fi baka opportunity da za ka iya yauwa dama da za ka iya canza abubuwa sosai zai fi in kana aikin asibiti yauwa aikin asibiti kana lura da yara kana lura da masu lafiya mara lafiya 200,000 amma harkar lafiyar jama'a kana ne harkar lafiyar jama'a gabaki ɗaya abubuwan da ka yi a nan wajen yana iya rage wahalan wa'inda suke aiki a asibiti yana iya rage wa'inda za su je su nemi magani a asibiti so yana cikin abin da ya sa ni na ɗan karkace daga
yauwa daga pediatrics na koma yauwa sai na koma public health insha Allah haka eh to amma kamar misali da ka shiga public health din kage canjin da kai tsammani din ah na gani sosai ma canji kan sosai wato ka san you know wannan abun corona zai dan baka dan misali abun da public health za su iya yi da kuma abun da wato mai wanda yake aiki asibiti zai jira ne sai mutun ya kamo da corona a zo a fara neman ya za a yi mishi magani ya za a sa mishi oxygen ya za a sa mishi ventilator amma shi mai public health shine zai gano ya ce maka wannan fa wannan annobar da take zuwa ga yadda take ga yadda take moving from mutum to mutum ga yadda take shiga jikin mutum in ta shiga jikin mutum ga alamomin da za su nuna cewa ya shiga jikin mutum ga abubuwan da za a kare mutane daga ganin daga samu da haruwa da wannan cuta so kaga aikin su shine zai taimaka ya rage mutanen da za su samu yauwa so the same thing aikin public health aikin reproductive health da public health da nake yi shi ma is the same thing zaka duba ne ka gani ya za a yi you know mata masu laulayi ya za a yi a tabbatar cewa yauwa masu juna biyu wani shawara za a ba su wani kayan abinci ya kamata su ci wani awo ya kamata su ji su wani alamomi in sun gani ya kamata su yi kokari su je wajen masu lafiya you know wani shiri ya kamata su yi kafin lokacin haihuwa ya wayannan abubuwan duk suna da muhimmanci sosai a wajen rage mutuwa da rashin lafiya yauwa da na mata da kuma na al'umma ma gabaki daya in mutum ya duba harkar public health yanzu to bari in tambaye ka a lokacin da nake Najeriya na san cewa abubuwan da kuka fi kun fi karfi a irin wannan kasashen misali kamar akwai kaga wannan Nuri ne ko gashi za a tambar Nuri na san na yi musu program shine lokacin suka bani wannan na kamar kusan shekara biyu ina musu shiri akan suna kira da Hausa komai nisan jifa akan lafiyar iyali nisa damuwar ku tafi yawa akan mata masu juna biyu to ai abu ne da ka sani abun takaici ne sosai a duniya gabaki daya kashi 10 cikin 100 na masu mutuwa a wajen don dalilin haihuwa ko juna biyu abun takaici a Najeriya suke ka duba kaga yawan mu a duniya ba mu kai kashi 2 ba a duniya amma kashi 10 na masu mutuwa mata masu mutuwa wajen haihuwa ko da nan America ka hada mu kaga America tana da mutum miliyan 340 ne ko fiye to kaga mu ko yanzu muke kokarin mu kai 200 to amma sai kuma a ce kashi 10 ne cikin 100 na mata masu mutuwa a wajen haihuwa duk a nan kasar mu take me ke kawo wannan damuwa abubuwa ne da da za a iya karewa me binciken ku ya nuna yake jawo haka to abubuwa ne masu kare abin da ya kamata a kare kaga daya tukunna ko abin da muke kira 3D lay model daya menene rashin sani cewa akwai matsala ana dauki mataki na zuwa asibiti sanin matsala yauwa so kai yanzu mace tana gida tana da juna biyu an ga kafanta na ko na kumburi ko an ganta tana fisga tana irin haka kaga akwai matsala nan ya kamata ku ayi sauri akai ta asibiti amma sai kaga an yi awanni kwana biyu kwana uku yauwa a je a kawo boka a je a kawo ganye a ce iskoki ne ba kai ta asibiti ba na biyu abin da ke kawo wannan bayan ko an ce ya yanzu an yadda cewa akwai matsala za a kai ta asibiti yaya za a kai ta asibiti ba mu da ambulance ba abu ne da zaka dauka ka ta bayan yauwa ba abu ne da zaka dauka ka ce ka sa ta bayan babur ba ta iya zama da ciki ga ciwo ga sauran wahala in ta kai asibiti shi ko nan ne ta problem din yake nan ta delay din yake shi kuma an kai asibiti ba masu aiki ba magani ba jini
ba likita ba wuta to kaga wayannan abubuwan duk su ne diga abubuwa ne da yawa a nan wajen ko a inda aka ci gaba sai kaga mace ta san maganar lafiyar ta sosai ta san in ta ga wasu abubuwa ta san wannan ba lafiya bane za ta yi sauri ta yi yawa za kuma kamar yadda kace kana daga waya kana buga 911 ambulance za ta zo ta dauke ka ta kai ka asibiti in ka kai asibiti masu aiki an kwararru kayan aiki masu inganci komi sai kaga an yi bubu komi sai kaga an samu lafiya to a nan wajen mu wayan abubuwan basu nan and shi yasa muke bada muhimmanci sosai akan tabbatar da lafiyar mata da yara haka eh to yanzu misali aiki misali a nan kasar me zaka ce ka cimma wani babban abu ka cimma wanda kila zaka iya amfani da shi ko kake yi ma wurin taimakawa gida kamar yadda wannan matsalolin da ka fada to kaga amfanin aikin kuma ni matsayin da nake ya bani dama sosai in kokari in taimaka wato abinda zan iya yi is ni yadda muke aikin mu zamu nemi tallafi ne daga kungiyoyi da suke nan zaune su bada kayan aiki da kuɗi da za a je a yi aiki can wajen mu tallafin da ni nake bayarwa da irin mu muke bayarwa yanzu wannan aikin in za a yi shi a Najeriya ga yadda ya kamata a tsara shi because ga yadda aikin harkar lafiya yake a Najeriya in za a yi shi a cikin al'umma ga yadda ya kamata a yi ga mutanen da ya kamata ga masu ruwa da tsaki da ya kamata a yi harkar su ka gane yawa in an je can ko dan a tabbatar aikin ya gudana yadda ya kamata za mu ba da tallafi a yi wa mutane horo a tabbatar cewa kayan aiki na nan yawa so yana da muhimmanci sosai a samu mutane irin mu da suke zama nan da suke aiki a irin wannan fannin because in babu mu za a dauko wani ne wanda bai san harkar ba bai san amfanin limami yanzu a cikin al'umma ba bai san cewa yadda asibiti yake a Najeriya ba za ka yi zaton za ka dauki waya ka buga kawai 911 yazo yawa komi kuma da yake kokarin ya duba maybe zai je ne ya ce yanan gizo zai je ko ya je ya tambayi wani amma kai ka zauna ka rayu cikin al'umma da ake kokarin a taimaka so kana da wani guduma da zaka bada da wanda yake nan wajen bai da masaniya a kai so because of wannan aikin mun samu mun kai projects da yawa ba kawai Najeriya ba Ethiopia Kenya Tanzania kasashe dai da yawa da zaka ga tsarin su da kuma ɗabi'un su yana da kusanci sosai ga wannan musu Niger da sauransu so wayannan kasashen duka a Africa muna da kasashe ina ji 12 ko 3 da muke aiki sai kuma Asia muna da guda 4 ko 5 so aikin dai gaskiya yana taimakawa kwanan nan muka gama wani project a Cross River a Nigeria jihar Cross River da kungiyar USID haka su suka ba da kuɗi da wani kamfani da suke nan wajen Mark for Mothers MSG wannan project ne da ya je ya ba da tallafi asibitoci da suke sun kusan 100 a jihar Cross River da suke da ya mamaye jihar gabaki daya bayan shekara 3 na aiki mun rage mace-macen mata da suke yake faruwa a cikin asibitocin jihar da kashi 66 a shekara 3 an ga tasirin sosai to haka mace-macen yara a asibiti jarirai da ake haihuwa a asibiti an rage da kashi 42
So in ka duba irin wannan haka zaka gani a kasashe da yawa da muke irin wannan ayyuka ana aika na tasiri sosai a wajen rage mace-mace da kuma ƙara ingancin iyali da mata da yara to yanzu misali wannan da ayyukan da kuke yi dama ka kwaci kanku da zama zan yi maka tambaya ne sai ka ansa ta a cikin wannan tambayar a mutane da yawa suna kukan cewa kaman akwai wasu lokuta da likitoci a Najeriya ire-iren ku suka yi ta wuf suna fitowa suna barin kasar tun daga 80s har zuwa shekara ta 2020 da kaza shin me zaka ce akan wannan kana ga cewa fitar ku ta fi muhimmanci ko ba ta fi tunda ka dan fada a cikin ni na gane ina ka nufa zaka yi dan ƙara buɗe mana wannan ga masu irin tunanin cewa bisa ake cewa ake barin kasar haka duniya ta zama a dunkule take kuma ta ci gaba sosai yanzu don ina zaune a nan yanzu ba don covid ba ina ji da kyan nake wata biyu a gida ba ni ban yi tafiya ba kuma tafiyan da nake yi zan je ne in je in duba ayyukan da muke yi zan je ne in taya abokan aiki na kasashen nan ino zan je ne in musu horo akan wasu ayyukan da ya kamata su yi zan je ne in duba in ga yadda za a inganta aikin da ya kamata a yi zan je ne in je in duba yadda za a yi a kawo irin wa'annan shirye-shiryen a kasashe so zamanmu a nan ya buɗe kafa ne sosai na kai tallafi can gida kuma ko kana tan ko kana nan yanzu duniya ta zama ɗaya taimakon da kake iya yi yana iya yiwuwa in fa wani taimakon ma ka fi iya yin shi in kana nan akan kana can gida don kana can gida akwai abubuwa da yawa da baka da zarafin yi kaga yanzu in ce na ɗauko mai bada tallafi biyu uku wanda za su bada miliyan 10-12 na aikin shekara biyu uku zan iya yin shi a nan because ina da yawa a kungiyar da nake aiki yawa za ta bani wannan kafar da zan iya yi amma a can gida sai ka ga kana nan kana zage haka kana nan kokarin kamar samun mutane su yi aikin da Allah ya daura musu kamar shi chairman local government a tabbatar PSC tana aiki commissioner na lafiya gwamna ya tabbatar cewa asibiti secondary asibiti akwai haka akwai wayannan abubuwan sai kaga shi ma ba samu an yi shi ba balle ta kai kokarin ka ce kana neman wani ƙari ko wani gyara haka to yanzu misali idan ka kalli duk wayannan abubuwan da ka je kai cimma ko kuma kake kan cimma har yanzu da ba a gama ba menene babbar matsalar matasa masu tasowa musamman masu son zama ire-iren ku me babban matsalar su saboda na san akwai masu kokwalwa akwai masu kokarin akwai masu hazaka karatu wasu ba dama wasu talauci wasu kudi ba akwai kudin gata yayi yawa irin wannan me babban matsalar matasan mu ne gaskiya matsalolin suna da dan yawa amma ni ina ganin wanda suke da muhimmanci sosai kaga ɗaya tukunna komai kake a rayuwarka ka tabbata ka zabi abu da kake da sha'awan yi kana jin dadin yin shi kuma kana yin shi don abin da yawa haka kuma ba wai kana yin shi don abin da zaka samu bane a'a abin da zaka yi ka taimaka a jama'a in ka samu wannan yana iya baka kwarin ka tabbatar an samu dace ko an samu matsala duk zaka iya ci gaba sai ka samu ka cimma wannan burin da kai ka sa a gabanka amma in abu ne dama da babu baka da kwarin gwiwa ko baka san shi sosai in ka dan samu matsala ka dan sai ka ga kawai mutum ya kauce biyu komai a rayuwa kai kokari kai ka gona ka zama gwani a shi a harkar in ka kore yawa sai ka ga wato kafa da dama da zaka samu a wannan aikin sai ka ga yafi karfin ma tunanin da kake taba zato zaka yi don kana da kwarewa za ka ga kowa na neman yadda za a yi harkar da kai haka kwarewa baka iya samun kwarewa a wani dan kankanin lokaci ko kuma kana kokarin yau kai kana son kawai komi kai sauri yau kana son ka shiga aiki yau
gobe kana son ka zama manager GB ka zama director ba yin haka ta tsalle kana jokin sama yauwa komi akwai tsari kuma ka kai kokari kana neman kana aiki ko yaushe da nem da zumman yin kwarewa kar kai zaton cewa kai yau don ka kai wannan matsayin ka kware ba wani sabon karatu ba wani sabon dabaru da zaka iya koya dole ka tabbatar ko yaushe wato abun matsala sai ka ga yanzu yaro ya zo ya same ka ya nemi shawara ya samu maybe haka sa baki ya samu aiki wani waje ya ce maka gafa abin da shi yake kokarin ya cimma a rayuwar shi ai wata 6 ko shekara da ya saka ki kuma ya sake neman ka a waya ya ce ai ya ga wani aiki kuma a can yauwa ce mishi a malam ba shekaran je ka fara wannan ba ka gama koyan aiki ne a ai ranka dade wancan yafi albashi bane yauwa sai babban matsala kuma komi da kake ka samu kana da tsari kana da plan ɗinka menene kake son kai shekara nawa kake ganin wannan plan ɗin zai zaka iya yauwa kai shi wani irin matsaloli ne zaka iya samu da plan ɗin nan kuma in sun faru me ya kamata kai in baka da in kana da wannan sai kaga komi ya faru ko na you know ko mai kyau ko mara kyau duk ka riga ka san da shi kuma zaka iya sanin yadda za a yi kai ya dauke ka diga niyyar da kai da kuma wannan goal in da kai sai da zaka yi achieve sai kaga mutane da yawa because baka da plan kazo a ce kazo nan plan ɗinka kana son kai shekara 5 a shekara 5 ka zama manager amma kana zuwa ka ji ana maganar Uber kana son kai aikin Uber kan aikin da kake a can kaga wannan abubuwan duk sai yauwa ya cakude kai ka sake ganye baka kama ka samu take yauwa baka kama ganye shi ka kama ganye baka gama ganye so akwai dole kana da dan plan ɗinka ka tabbatar kana kokarin ka kware kana da plan ɗinka kuma koyaushe kana nan kana cikin kokarin ka gyara ka kara kwarewa kar ka taba zaton cewa ka kai makura kai ka san komi to in ka fara shiga wannan matsala sai ka ga duniyar sai ta zo ta bakka nan kana yauwa haka eh dan akwai wani abu kina da nake ce masa na kuma na shiga makaranta ina son in gane maganan digital journalism da ake yi kamar yanzu wannan kaga digital journalism din shi ne ya kawo haka liga kadan duk da corona amma muna hira haka sai yake to kai wannan karatu yanzu zakai nace a kai ne kake ganin haka to shine wannan magana da kake haka yanzu misali ɗan Afirka ko in ce matasan nan da kai magana ka riga ka ansa cewa yanda za su cimma burinsu shine waɗannan abubuwan da ka lissa to wace shawara kake da ita misali ga waɗanda ya kamata su kuma su tallafa musu musamman ƙasashe da gwamnatoci to wallahi ka san an magabata sun yi kokari a da da nake maka magana daga Jami'ar Ahmadu Bello akwai scholarship da kowa yake dan samu bai kai ba shine yana cikin abin da ya taimaka cewa ka samu kai karatun ba tare da kana ni niwa ba takardun karatu ba kayan aiki wayannan abubuwan suna da muhimmanci kuma ba gwamnati ne kadai ba masu hannu da shuni su ma dole su nemi yadda za a yi su taimaka suna irin wayannan abubuwan wato abinda kake ce a ɗazu harka abubuwan da mutum ya karanta a nan sai ka ga mutum ba dangin uba ba dangin uwa bai taba ma zuwa Afrika ba bai san Afrika ba amma sai ga ya dauki dukiyar shi ya sa yana taimakawa mutane da nake Najeriya kafin in zo nan muna da wani project da Ford Foundation su kai tallafa ina ji a shekara 10 sun dauki yara da sun kusan 2,000-3,000 suka kai su daga wanda suka yi digirin farko wanda suka yi digirin na biyu wasu digirin na uku a kasashe masu tasowa kasashe manya-manya kasashen duniya yauwa haka ba wai suna neman yara masu kwakwalwa ne ba yara ne wa'anda ba karfi
ko you know Allah ya musu da ko wata tawaya ba ko ba ji ko ba gani ko ba iyaye ko an tashi a talauci ba dalilin you know zuwa a samu a zo America ko a zo Ingila a zo ai karatu so wayannan masu hannu da shuni ko abun ba ba dole sai ka tara da yawa bane a zuciya ce you know wata rana sai ka ga wani yaron 100 in zai samu a shekara daya zai taimaka mishi yayi karatu don dama yana da niyya kuma zai san yadda za a yi ya sarrafa wannan kudin yayi kokari yayi karatu yo banda harka kudi dole ne komai a rayuwarka kana da magabata da kake dubawa wanda za su baka shawara wanda za su tallafa maka da shawarwari a kowane lokaci wane wannan abin da kake kokarin kai yana da kyau amma kake yi shi shekaran nan ka ci gaba da aiki ka ƙara ƙwarewa kafin ka je ko ko wane kai ga wani dama da ta bude a nan wajen ina gani wannan dama ya kamace ka ya za a yi mu taimaka maka kaga dukkan mu a rayuwa haka muka samu kanmu haka kuma akwai wanda suka taimaka mana wani lokacin zaka ga kawai kana ka zama kana nan yaro zai iya bugo maka ya faɗa maka abin da yake ciki ka tambaye shi me yake ciki ka bashi kwarin gwiwa ka bashi shawarwari shi dai ya isa ya sa shi ya zama more focused you know ya samu alƙibla yauwa ya samu alƙibla ya bi alƙiblan nan kuma yadda ya kamata so gaskiya akwai abubuwa da yawa you know da ya kamata mu yi irin wannan kamar yadda nace wato mu mun samu dalilin Allah ya sa mun samu taimakon wajen magabatan mu kuma ya kamata mu tabbatar muna taimaka na bayan mu ka koma ne makarantar da kai karatu you know ko secondary school ko primary ko jami'a you know mutane ya za a yi wanda suke sha'awan abin da kai kuma ya za a yi ka taimaka musu su ma su samu su kai inda ka kai you know ko ma su tsare su wuce abin da kai ka samu kai tunda dai dama abu koyaushe abu ne na haka to yanzu bari mu koma mu rufe da dan bangaren rayuwarka. Ban ji labari kana da mata ɗaya biyu uku a'a ƴaƴa 10 ko 30 gashi da kula ta harkar lafiyar iyali. Haka. Mutane na su ne kallo da sauraro za su ce to ba mu ji iyalinsa ba ya iyali. Ina da iyali suna nan tare da ni a nan of course mace ɗaya da yara hudu maza biyu mata biyu. Masha Allah. Alhamdulillah. To da kana tasowa a can gida. Zaka iya faɗa min wahala babba guda ɗaya ko babban kalubale da ka fuskanta a kokarin ka na cimma burinka? Babban kalubalen da kila ba za ka manta shi ba kila wani in yaji kai zaka gaya masa kila ai ga yanda na tsallake ko da takaice ne. To wallahi ba mutane da yawa na faɗa wannan ba amma ina ji yana cikin so a lokacin da nake karatun ƙwarewa in zama likitan yara na yi shekara biyu akwai jarraba da ya kamata a yi a je kafin ka je matsayin gaba so na kai zan yi jarrabawan a lokacin da cikin wahalan you know dan cikin albashi na biya na stay form na zuwa jaraba part 1 ake kiran shi you know na fara shiri Allah ya bani sa'a da nake a department din gabaki daya lokacin ni dai mai shirin zuwa wannan jaraba kuma ina da magabata guda biyu ko uku wanda suka riga suka yi sun taimaka min sosai in shirya in je jaraba so ana cikin haka na sai form ita babban sashin mu ta samu hannu cewa zan je in jaraba amma sai aka kai takardun Zaria don department din you know na Kaduna na kasan na Zaria so da aka kai Zaria unfortunately sai shi babban mu na Zaria sai ce ai bai san ni ba yadda za a bar ni in je jaraba saboda bai san ka ba
yace bai sani ba in ce to baya da za a aiko a sani ba ni na koki kaina aiki na tura kaina Kaduna ba in fact lokacin da na so na nemi aiki na nemi zuwa karatun kware wannan na so a kai ni Zaria amma babu masu aiki a Kaduna sai aka tura mu ni da wasu ƴan uwana aka kai mu Kaduna so yace to ai ba so na bane na je Kaduna kuma the fact da ma nan na Kaduna still ina zuwa Zaria karatu you know don su sanda da mu kuma su ba mu tallafin da ya kamata su shirya mu mu cecera ba ince kuma na duba abubuwan da suke ko requirements ake cewa wato no kaidojin da ya kamata suka cancanta yauwa da ya cancanta na zuwa wannan jaraba ba inda aka ce dole sai wanda na sani yauwa ai wanda take kamata ta sanda ni ita ce consultant inda nake aiki karkashin ta you know ta sa hannu yauwa ta sa hannu cewa na shirya a banne inji sai aka ce a ba zan iya zuwa ba sace to sai yaya you know na riga na biya kudin form ba za a iya mai da mu kudin form ba na riga na shirye zuwa jaraba sai yaya aka ce sai dai inje in bar Kaduna inje in zauna a Zaria in yi aiki a department din na watanni kafin a tabbatar cewa na kai a bani dama gaba ɗaya kenan sun ƙaryata ayyukan da waccan ta iya wadda consultant ita ma sun ci mutuncin ta da wannan aiki to kuma abu ne da geno in kai shekara biyu da rabi in dai an ƙara mun lokaci kenan tunda da zan tafi Zaria inje in yi ba zan iya jaraba a lokacin ba zan je in yi ban san na tambaya watanni nawa aka ce ai ba a sani ba zai iya zuwa ta shidda zai iya zuwa shekara ɗaya zai iya yi ba tabbas ni ce to amma in zan je Zaria yanzu kuma ba tabbas wata nawa ko shekara nawa zan yi ya za a yi wannan ya shafi abinda nake yi abun da ya bani takaici sosai sai na dauki hutu na ce bari in je in dan yi tunani kanka ya washe yauwa kaina ya washe in kuma duba ko wannan abun zan iya yin shi a hakan ko kuma ba zan iya yi ba to dalilin da yasa na bar karatun kwarewa na kan lafiyan yara na shiga na je na tafi public health to kaga anya asarar duk abin da kaso kai na taimakawa haka kasan zuciya da suka yi yauwa to kaga irin wayannan abubuwan shike kawo matsaloli da gaskiya da ba amfani ba bukata da amma banne in ce in gwada sa'ata in Allah ya sa na ci jarabawa shikenan in ko ban ci jarabawa ba kaga dole sai in ƙara haka zamu ce ko ba ka tsara haka to kaga yanzu ji wannan abin da ke faruwa me zaka ce akwai maganar dama wasu suna zargin cewa Najeriya kasa ce ta wa ka sani wa ya sanka ko wa ka sani wanda ya san wani in baka san ɗaya daga ciki ba an ce mutun ya shiga uku kaga haka kenan to a lokacin mu gaskiya babu ba you know kwazon ka da kwarewanka shike baka dalili you know kai aikin da ya kamata kai ko kakkai aikin da ya kamata kai you know diga makarantar secondary shiga makarantar Sharifa Gaye shiga jami'a a Zaria jaraba za ku zo na ku mutanen da suka ci su tafi makarantar Sharifa Gaye shiga jami'a diga makarantar Sharifa Gaye shiga jami'a shiga fannin karatun likita ina je mun kusan dubu amma kun sani cewa mutane 140 ko 150 za a dauka kuma za a duba ne kwarewanka ne zai kai ka in ka shiga diga aji 1 har zuwa aji 5 a kowane lokaci za a iya saka ko ka saki aji za ana iya koranka ka bar makarantar saboda lokacin tattara yauwa ka saki zama kai ka saki rubuta wasu jaraba so haka muka yi haka muka gama haka muka shiga karatun you know kwarewan ba maganan wa za ka samu dai matsala da mutanen da suke ganin kamar su sun sha wahala maybe sun hanyar da suka bi suka zama wani abu a rayuwarsu daban da taka so kai ya aka yi you know Allah ya sa
baka taba saki aji ba, you know, jaraba in ka je Allah na baka sa kana sa sai kana ci, you know, zaka iya zuwa gaba, so ba haka Allah ya nashi ba, so sai kaga wasu sasi kokarin kai ma kamar yadda kai ka san harkar bakin mutum sai a ce maka makai in baka je makai in ba ka sha wahala ba aikin haji to kaga wannan yawa kaga wannan tampi ne kawai haka ko wasu suke ko a harkar aiki kace in kai ba sha wahalan da na sha ba you know ba za ka you know haka yanzu akwai lokacin da ka dauka cewa ga lokacin da zan cimma buri na gaba daya har kila in tarka ta koma gida koko ya an zo kenan ita ce wani haka gida gida ne you know lokacin da na zo kamar yadda nace maka na zo ne in yi aiki a project din da ya kamata ya zama na shekara biyar diga 2012 zuwa 2017 so a tunani na a lokacin da lissafi na 2017-18 zan iya koma gida a 2014 kafin project ma ya nisa sai aka ce mun gaskiya ana bukatan aiki na in koma daga project in koma company gabaki daya in ni wannan aikin original director so hakan na kwashi kayana na koma project ina koma company gabaki daya a director kafin in karasa wannan wani you know dama kuma ta sake buruwa aka ce ai kai muna son kuma ka sake ka zo ka taya mu kai wannan haka na koma na je ne har yanzu wannan aikin da nake yi a zato na a lissafi na in dalili ya kawo you know abun yi na wanda ya kamace abun da na karanta abun da experience da nake da shi da sauransu in ya taso a Najeriya insha Allah zan koma in ba haka ba kuma ina nan you know zan ci gaba da aiki sai haka sai rendered lokaci idan kana shakatawa me kake to gaskiya kaga leisure time karatu ina sha'awar karatu ina sha'awar sauraron audiobooks da ake cewa you know haka wannan covid kuma ya sake ya buda mun abubuwa biyu da nake yi da ban samu in yi yanzu kaga yanzu mun koma muna badminton da yara a bayan gida haka sai kuma you know kowane yamma mu dan taka mu zagaya cikin anguwa mu dan samu mu dan sake jini haka to a ƙarshe bar rufe da wannan duk wannan abubuwan da ka cimma nasara da sauransu kwarewa ka ce a dabara ce ko kusa a ce Allah ya baka to gaskiya dole sai ka sai ka hada duka you know in baka da aka ce me himma ba ta garago in baka aikin da ya kamata kai baka hubasa baka iya kai labari a nan wajen ba karamin kaga a gida zaka ga mutum yana aiki yana yadda yake a nan wajen kai shi ne ko kuma ka bada wa ba ke da sabon biyan ka yauwa kai no in so dole kana da himma kole yaushe biyu dole kana da kwarewa in baka da kwarewa abu ne da ake da you know dubuwa just ake cewa you know ga masu karatun yauwa ga su masu karatun ga masu yauwa so in kai baka da kwarewa zaka gani ne you know kawai da kai za a you know a nemo wani you know addu'a sa'a you know duk mun san yana da amfani amma dole sai ka hada shi da himma ka hada shi da kuma neman kwarewa ko yaushe kamar yadda muke magana dazu in ka dauka ka gama karanta abu ka riga ka san komai to shi kuma sai a tashi wata rana sai ka tarar ka zama obsolete ka zama ka kane a can yauwa baka da amfani yanzu ka duba ka gani watan mutara ko goma muna aiki daga gida
komi kamata kai, you know, diga meeting inka, diga training inda zaka wa mutane, diga supervising in mutane da zaka yi, yadda za a yi ka bada guduma a webinar ko a conference, komi a computer ake yi. So a ce ka zauna kai kana ganin kamar ka gama kwarewa baka san technology ba, ka roko da tuntuni a yi. Yauwa, tuntuni an nemo wani yadda yake da wannan kwarewan an samu. So dole sai mutum ya hada yana neman kwarewa ko yaushe yana da himman kuma ya hada da addu'a, you know. Ka ga na wajen kamar yadda nake ce maka, aiki ba aikin wasa bane. In kai abu, you know, dan kadan sai ka ga kawai karshen aikin kenan. Haka. To tunda ba plate ne muke tare da shi, duk da yake gashi ba filata ni ne ni, amma an wuce ni an banni ni ma a nan, ban kware a nan ba, a nan ni fulful dai. So sai ma ina zaka gaida mutanen Adamawa sun, saboda ina da masu kallon madubin ka bara ce. To jama'a je fulbe bandirabe with Hofnamon daga Maryland America, mi do yalla on don jam, mi do yalla bo en nastan 2021. Alhamdulillah. Yeah. Alhamdulillah. Nagode sosai wallahi. Godiya. Okay, ni ne da godiya. Nagode sosai. Allah ya amfana. Amin. Alaikum salam. Thank you.